Salamun alaikum. Salamun alaikum. Malam Audu Zahid, ina gajiya? Yawan masu sauraro barka mu kuma da sake saduwa da kuwa kan wannan social da albarka na bayan biyu mita ɗari da hudu da tara lokaci a kai za mu je da hukatar da na Najeriya wurin babban malamin mu da Rufai Bello shi ne wanda zai amfana da mu da zuwa kai goma. Salamu alaikum. Salamun alaikum. Malam Audu Zahid, ina gajiya? Alhamdulillah za ka jiya mala ya ci ruwa. To alhamdulillah rabbil alamin. Ina fatan an sha ruwa lafiya. Ya mutanen Najeriya. To mutanen Najeriya muna nan cikin amincin Allah. Ya al'ummar mutanen garin Kumasi da Ghana baki ɗaya. Da mutan gari Kumasi da Ghana duka baki ɗaya muna cikin amincin Allah. Yau tun da ranar karfe uku Allah ya sauko mana da ruwa har ila yau ruwa ne muke cikin mai dauke ba. Yau muna cikin babban aminci ne na Allah. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan muna ta godiya da wannan ni'ima ta Allah tabaraka wa ta'ala, wadda babu wani mutum da ya isa yi wannan ni'imar in ba Allah ba. Alhamdulillahi. Haka. To, malam yau kuma ana saurara da duk wani duniya ka ba su da yau wani barnaamij za ka zo muna da shi. Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, ta yadda ya so, kuma ko da an ki ko an so. Godiya gare shi subhanahu tabaraka wa ta'ala, wato da ya sake sada mu a wannan shiri wato na tafarkin tsira a wannan gidan rediyo mai albarka Alfa rediyo masu yada shirye-shiryensu a mita 104.9 a birnin Kumasi na ƙasar Ghana. Muna godiya tare da addu'ar fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo. Godiya ta musamman ga Muhammad Awal Abdallah wanda shi ne ya ɗauki nauyin kawo wannan shirin a duk lokacin da kuke sauraro. Muna godiya ta musamman ga Abdallah Shamuna Bako irin kokari da faɗi tashi da yake na yaga cewa shirin nan ya zo gare ku. Sannan godiya da gaisuwa ta musamman ga Malam Abdullahi Zahid wanda shine mai masaukin wannan shiri. To a kamar kullum yau ma taskar tamu za mu buɗe cikin alƙur'anin nan dai mai nazari mu ga mai Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya sa za mu amfana da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya alkhairi a cikin karatun namu, ya ba mu ikon faɗar daidai abin da duk za mu faɗa wanda yake na kuskure, kuma ko da mun yi kuskuren muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren ya kuma ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo. To kafin nan kamar yadda na faɗa a cikin shirye-shiryen da muka gabatar, har yanzu duniya tana nan Allah yana yi mata jarrabawa da wannan musifar annoba ta coronavirus da aka fi sani da COVID-19. Muna roƙon Allah yadda yanzu ya saukar da ruwa damuna ta zo, Allah ya sa ruwan ya zama dalilin wanke wannan musifar gabaki ɗaya. Ita wannan musifar, wato ina son in ja hankalin mutane, duk da dai karatun namu a yau ba zancen musifar zami ba, amma dai yana da kyau mu rika tunatar da junanmu akan abin da yake faruwa na yau da kullum. Idan musifa irin wannan ta zo, to ɗayan biyu ne yake faruwa. Ko dai ya zamanto kana cikin mutanen da wannan guguwar annoba za ta tafi da kai, ka rasa rayuwarka, ka mutu a cikin wannan bala'in. Ko kuma na biyu ya kasance Allah zai tsallakar da kai, ba za ka zama cikin mutanen da za su rasa rayukansu a cikin wannan annobar ba. To ala ayyati hal, ko ka mutu a cikin wannan annobar, ko ka tsallake, duka dai akwai desired destination, akwai gurin zuwa, duka dai sai an mutu. Illa iyaka wanda ya mutu a cikin wannan annobar ya riga wanda bai mutu ba tafiya. Amma wanda ma bai mutum ba, shi ma fa in an jima zai tafi.
kenan death is inevitable, ba a iya kaucewa mutuwa dole. Yes, you must die or you must be killed or assassinated. Wajibi ko ka mutu ko a kashe ka, ko kuma in baka mutu a wannan lokacin ba nan gaba ma dai za ka mutu. Kenan zuwa gaban Allah dole ne, ko mun ki ko mun so, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun yarda ko ba mu yarda ba, mutuwa dole. To a yayin da ya kasancewa mutuwan nan dole ce, to sai kuma gashi mun tsinci kanmu a daidai wani lokaci da musifa ta taho tana ta kashe mutane, ana ta rasa rayuka. Za ka ji ana ba da labari, local government guri kaza, zango guri kaza, yanki guri kaza, mutum kaza sun kamu da coronavirus, mutum kaza sun mutu, mutum kaza sun warke, ƙasa kaza, mutum kaza sun mutu on daily basis. Babban maganin musifar nan a karatun baya na faɗa. Abubuwa ne guda biyu, na farko da baki za a yi ta yin addu'a, na biyu kuma aiki ne a aikace. Inda za a rika yin addu'an, Allah ya faɗa a Bakara Sura ta 2, daidai kan aya 155 zuwa 156. Yayin da Allah ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa bashiris sabirin. Yace lalle za mu yi muku jarrabawa da wani abu na tsoro, da yunwa, da tauyewa, karaya ta arziki, da kuma mace-mace a ta mutuwa, da 'ya'yan itatuwa su ma su tauye. Sai Allah ya ce wa bashir sabirin, waɗanda suka yi haƙuri suka jure to a faranta musu rai. Su waye waɗannan? Aya ta 156 sai ce allazina idza asabatu musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su ba hauka cewa za su yi ko su ruɗe ko su shiga damuwa ba, no. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce inna lillahi, mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma mu gare shi za a mayar da mu. Kenan wannan addu'an kar ta fita daga bakinmu, kullum mu zama muna faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da fatar baki kenan abin da za mu zamanto muna ta yawan karantawa. Sannan ɓangare na biyu shine aiki a aikace. Aiki a aikace dinnan shine abin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul qasasi, wato sura ta 28 a cikin alqur'ani, daidai aya ta 47. Mai girma da ɗaukaka ya ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, da ba dan gudun kada wata musiba ta zo ta same su na daga abin da hannayensu suka jawo musu ba, fa yaqulu, sai su zo suna cewa rabbana ya Allah, laula arsalta ilaina rasulan, da ma dai me hana baka aiko mana da manzo ba, fanattabi'a ayatika. To ga gurin nan, fanattabi'a ayatika, da sai mu bi ayoyinka, wana kuna minal mu'minina, kuma mu kasance cikin masu imani. Kenan a aikace yanzu me ake da buƙatar mu zamanto, tun daga Allah ya aiko da manzo da ya zo da ayoyi shine alkur'ani, to mu zamanto masu bin ayoyin alkur'ani, mu kasance masu imani, mai imani da Allah da manzo da wannan alkur'ani, mu rinka aikata duk abin da Allah ya ce a yi, sannan duk abin da Allah ya hana mu hannu, mu zamanto masu imani. Kaga kenan idan annobar ta zo za ta tafi da mu, sai ta tafi da mu cikin muna bin Allah. Idan kuma ta gama abinta ta tafi ta bar mu dai cikin bin Allah. Ko ma yanzu za mu mutu ko sai nan gaba za mu mutu, za dai mu mutu a matsayin musulmai masu imani da Allah, masu bin Allah. Dama babban hadafin shine ka je lahira a daidai, ka je a matsayin musulmi mai aikata aikin alkhairi domin ka samu kyakkyawan sakamako. To alhamdulillahi, idan mun ji wannan, Allah ta'ala ya taimake mu. Karatun namu a yau, wato za mu waiwayi ita dai suratu Maryama da muke nazari a cikinta, wato sura ta 19. A nan za mu kallaci aya ta 85 zuwa ta 95 in Allah ya ba mu zarafi. A nan gurin karatun na yau zai mai da hankali ne ya nuna mana cewa idan fa an mutu ranar gobe kiyama, gidaje guda biyu ne, masauki guda biyu ne, mai kyau da mara kyau, gidan wahala da gidan jin daɗi, ma'ana da aljanna da kuma wuta.
waɗannan gidaje guda biyu tun daga yau ne zaka zaɓa ma kanka, kuma lalle in an jera na gobe kiyama gidajen nan guda biyu ne. Haka Allah ya faɗa a cikin suratu Shura, sura ta 42 a cikin Alƙur'ani, daidai kan aya ta 7. Allah yake cewa da shugaban mu Annabi Muhammadu, wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa kazalika haka nan ne auhayna ilayka, kai annabi muka yi maka wahayin wannan qur'anan arabiyyan, wannan littafi alqur'ani balarabi. Dan me Allah ya ce litunzira ummal qura, don kai gargadi ga ita uwar alƙaryu Makka kenan, wa man haulaha da duk kuma waɗanda ke gefanta. Annabi yayi wa'azi ga mutanen Makka da kuma mutanen duk duniya. Allah ya ce wa tunzira yawmal jam'i, kayi gargadi akan wata rana da Allah zai tattara mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan ranar la raiba fihi, babu kokonto, ko kai kokonto ko kar kai sai an haɗu a wannan ranar. Ko ka sani ko ka sani sai an haɗu, ko kana da labari ko baka da labari, ko ka yadda ko baka yadda ba, dai sai an haɗu a wannan ranar. Sai Allah ya ce to a wannan ranar fariqun fil jannati, wani bangare guda zai zama a aljanna, Allah ya samu a ciki. Sai kuma wa fariqun fis sa'iri, sai wani bangare kuma a cikin wutar sa'ir. Saboda gidaje ne guda biyu, da wuta da aljanna. To shine karatun namu na yau, wato sura ta 19 suratu Maryama, aya ta 85. Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Wato wannan karatun Allah subhanahu wa ta'ala ya bude karatun da cewa yawma nahshurul muttaqina, yawma dinnan wato zai zamanto zarfu zamanin ne, mansubun zai zamanto muta'alliqun bi na'uddu, a baya da yace fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Yaushe yawma shine zarfu zamanin mansubun muta'alliqun bi na'uddu. Ko kuma yana iya yiwa ya zamanto maf'ulun bihi ne li fi'lin mahzuf, taqdiruhu sai zama uzkur, ka ambaci yawma wata rana. Nahshuru wato fi'l wa fa'il, nahshurul muttaqina fi'l wa fa'il da maf'ul bihi. Yace illa ar-rahmani, ila harfu jarrin, ar-rahmani ismun majrurun bi ila. Ila ar-rahmani sai zamanto muta'alliqun bi wafda. Sannan kuma shi wafda zai zamanto hal mansuba min almuttaqin, tunda an ce yawma nahshurul muttaqin, bi ma'ana wafidina. Jumlar nahshuru tunda fi'ili ne da fa'ili, a nan gurin za ta zamanto fi mahalli jarin mudafin ilai. Sannan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, alwawu za ta zamanto atifa. Ila jahannam sai zamanto muta'alliqun bi nasuqu. Wirda shi kuma shi ma sai zamanto hal mansuba min al-mujrimin ay waridina. Jumlar nasuqu tunda fi'ilun wa fa'ilun ne, zai zamanto fi mahalli jarin ma'tufatun ala jumlati nahshuru. Kenan Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya bude karatun da cewa yauma, wata rana ce wadda za ta zo, wannan ranar na hashurul muttaqina. Allah yake za mu tara masu tsoron Allah, mutane masu tsoron Allah, to Allah yake zai tara su. Yawma na hashurul muttaqina, ranar da za mu tara masu tsoron Allah. Na hashuru dinnan lafazin da ke nuna cewa za a tara mutane guda 8 ne a cikin Alkur'ani. Na farko daga suratul an'am ya faro, sura ta 6 daidai aya ta 22. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'a, ranar da zamu tattara su kaf ga baki ɗayan su duka mutanen duniya. Summa naqulu lil ladina ashraku, sa'annan sai mu ce da waɗanda suka yi shirka, suka hada Allah da wani. Allah zai tambaye su aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun, ina ababan tarayyar taku waɗanda kuka kasance kuna rayawa a duniya. Allah zai kure su ya titsiye su ya ce to ina waɗanda kuka rika
haɗa Allah tare da su. Na hashuru ta biyu tana suratu Yunus, sura ta 10 daidai kan aya ta 28 inda Allah ya ce, wa yawma nahshuruhum jami'a, kuma ranar da za mu tattara su kaf ga baki ɗaya, thumma naqulu lil ladina ashraku, sa'annan sai mu ce da waɗanda suka yi shirka suka haɗa Allah da wani, makanakum, ku riƙi bigiranku, antum ku wa shuraka'ukum, da ku da ababen tarayyar naku, fa zayyalna bainahum wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'budun. Mu bambance tsakanin su, sai su ababen tarayyar su ce a'a, mu fa ba mu kuka kasance kuna bautawa ba. Na hashuru ta uku tana cikin suratul Isra'i izu na 32, wato izin asare daidai aya ta 97 inda Allah ya ce, wa man yahdillahu fa huwal muhtad, wanda duk Allah ya shiryar da shi to shi ne shiryayye, wa man yudlil, wanda ya batar kuma falan tajida lahum awliya min dunihi, ba za ka taba sama musu wasu majibinta ko masoya in ba Allah ba. Wa nahshuruhum, Allah ya ce kuma za mu tattara su yawmal qiyamati, ranar tsayuwa, ranar alkiyama, ala wujuhihim, akan fuskokinsu, umyan wa bukman wa summa, suna makafi, bebaye kuma kurame, ma'awahum jahannam, makomar su wutar jahannama, Allah ya tsare mu da ita. Kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da ta yi rukushi sai mu ƙara musu wutar sa'ir. Na hashuru kuma guri na 4 shine a suratul Maryam din nan da muke ciki, in ka koma can baya daidai aya ta 68 inda Allah ya ce, فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. فوربك kana mai rantsuwa da Allah mai rinanka, lanahshurannahum, lalle sai mun tattara su gaba daya, washayatin da su da shaydanu maziga wanda suke zuga su, summa sannan lanuhdirannahum, sai mun halarto da su haula jahannama, gefen wutar jahannama jisiya, suna gurfane. Guri na 5 kuma shine wannan karatun na yau, yawma nahshurul muttaqina, ranar da za mu tattara masu tsoron Allah ilar rahamani, zuwa ga Allah mai rahama, wafdan, jama'a jama'a. Guri na 6 yana cikin suratu Taha, sura ta 20 daidai aya ta 102, da Allah ya ce, yawma yunfakhu fi suri wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Yawma, ranar da yunfaku za a yi busa fi suri a cikin gangar jiki, wa nahshurul mujrimina, Allah ya ce kuma za mu tattara dukkan masu laifi, yawma idan a wannan rana zurka, idan su zai canja yayi bulu. Sannan guri na 7 na hashuru shine a can suratu Daha din, sura ta 20 aya 124, da Allah ya ce, wa man a'raba an zikiri, duk wanda ya kauda kai, ya bujire, ya guje ma littafi na alƙur'ani, duk wanda ya kau da kai, ya share, ya yi watsi da littafi na, in ji Allah, duk wanda ya juya ma ƙur'ani baya, ana karanta aya baka yadda, baka aiki da abin da ke ciki, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan banka, to wanda ya juya ƙur'ani baya lalle yana da wata rayuwa mai kunci, rayuwa kuntatacciya a nan duniya. Sai ce wa nahshuruhu, kuma za mu tashe shi, mu tara shi yawmal qiyamati, ranar lahira. Allah ya ce a'ama, za a tashe shi yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, har ma zai ce to ya Allah, ya akai ka tashe ni makaho bayan gashi ni na kasance mai gani a duniya? Sai Allah ya ce kazalika, qala kazalika atatka ayatuna, haka nan ayoyin mu suka zo maka, aka karanta maka su a duniya, fa nasita, haka manta da ayoyin, kai watsi da su. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma haka nan ne za a manta da kai a cikin wuta. Wa kazalika najzi man asrafa, haka za mu sakanta wa duk wanda ya barna, wa lam yu'min bi ayati rabbih, bai zamanto yana yin imani da ayoyin Allah ba. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, Allah ce kuma lalle azaban lahira ita ce mafi tsanani, kuma ita ce wacce za ta wanzu. Guri na ƙarshe da Allah ya zancen nan hashuru, wuri na 8 shine suratul namli, wato sura ta 27 daidai kan aya ta 83, inda Allah ya ce, wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawja mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuza'un. Allah ya ce wa yawma, kuma ranar da nahshuru, za mu tayar da
min kulli ummatin daga kowace al'umma faujan jama'a a tattara su mimman daga waɗanda yukazzibu bi ayatina suke karyata ayoyinmu fahum yuza'una za a zo a bayyanar da su hatta idza ja'u har sai sanda za su zo inda za a sa su a wuta ƙala sai Allah ya ce aka zabutun bi ayati yanzu ku kun karyata da ayoyina wa lam tuhitu biha ilman kuma ba ku kewaye da sanin ayoyin ba kaga mutum bai gama sanin ayoyin nan ba bai haddace ƙur'anin ba amma an ja masa aya kuma yana gardama yana musu yana jayayya sai Allah ya ce amma za kuntum ta'malun to menene abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya tunda ana gaya muku ayoyin Allah kuma ba kwa bi me ka tsaya ka rinka yi a duniya har baka samu lokaci da ka karanta Qur'ani ka san Qur'ani ka fahimce shi kuma kai aiki da shi ba to shine a karatun namu na yau Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina ranar da zamu tara almuttaqina masu tsoron Allah ilar rahamani wannan lafazin guda ɗaya ne a Qur'ani ilar rahamani zamu tara su zuwa ga Allah mai rahama masu tsoron Allah za a tattara su ne zuwa ga Allah mai rahama sai Allah ya ce wafda za a tara su suna jama'a gayya guda gayyar masu tsoron Allah shi ma wannan lafazin wafda shi kadai ne a Qur'ani bai da dan uwa wafda to mun ji group na farko masu tsoron Allah za a tattara su zuwa ga Allah mai rahama to group na biyu fa sai Allah ta'ala ya ce wana suku lafazin na suku guda biyu ne a Qur'ani da wannan wana suqul mujrimina ɗayan kuma yana suratu sajadati wato sura ta 32 daidai aya ta 27 inda Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna nasuqul ma'a awalam yarau basu gani bane anna cewa mu nasuqul ma'a mu ne muke kora ruwa ilal ardi zuwa ga ƙasa aljurizi wacce ta bushe fa nukhriju bihi zar'an gashi yanzu abin nan kuma sai malam Abdul Zahid yana cewa Allah ya saukar da ruwa an wuni ana ruwa to shine yace awalam yarau basu gani bane anna cewa mu nasuqul ma'a mu ne muke koro ruwa ilal ardi yazo ƙasa aljuruzi wanda da ƙasar ta bushe fa nukhriju bihi zar'an da wannan ruwan muke fitar muku da shuke-shuke ta akulu minhu an'amukum wanda dabbobinku suke ci daga wannan tsirran wa anfusuhum su kansu mutane suna ci daga wannan tsirran da Allah yake fito da shi daga ƙasa yace afala yubsirun yanzu ba za su yi basira ba za su bude idan su ga gaskiya ba Allah shi ke saukar da ruwa to a iya wannan dalilin cewar shi ke saukar da ruwa ba wani ne ke saukar da ruwa ba ai a iya nan Allah ya cancanci a bauta masa idan yayi magana a saurare shi in yace ga abin da yake so a amince ai aiki da shi wato kenan yadda Allah yake koro da ruwa to sauraka shine anan sai yake gaya mana cewa wani suqul mujrimina kaga su masu tsoron Allah Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina su za a tara su ne zuwa ga Allah su kuma wani suqul mujrimina masu laifi sai a kora su yadda Allah yake koro ruwa daga sama haka za a kora masu laifi almujrim in haka ce almujrim ko mujrimina ko mujrimuna ko mujriman ana nufin mai laifi ko masu aikata laifi irin wannan lafazin a cikin alkur'ani guda 52 ne kuma sun fara ne daga suratul an'am sura ta 6 sau uku Allah ya faɗi kalmar laifi mujrim aya 55 daga nan a karatun ya fara wato sura ta 6 suratul an'am daidai kan aya ta 55 matsala ko yanayin weather ga tunda ana ta ruwa muna samun matsala to ba damuwa Allah ya sa mu dace so abinda muke faɗi shine Allah ya ce wana suqul mujrimina za mu kora mujrimina masu laifi lafazin mujrimina ayoyi 52 ne suka zo da mujriman ya fara daga sura 6 aya 55 wa kadhalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimina sai aya 123 wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha in ana maganar mujrim masu laifi
su kuma masu laifi a har kullun abin da Allah yake cewa mutukar ranar gobe kiyama sun je da laifi ba su tsaya sun tuba ba tun a duniya to sun shiga cikin matsala. Shine kaga a suratul furqan aya 31 ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Sa'annan a suratul shu'ara sura 26 aya 99 wa ma adallana illa al mujrimun. Sa'annan kazalika salakanahu fi qulubil mujrimin. Kenan laifi shi a gurin Allah bai kaunar aikata laifi, ya fi son masu laifi su tuba tun kafin mutuwa ta same su. Domin a suratu Taha sura ta 20 aya 74 Allah ya ce innahu yadda al'amari yake man ya ati rabbahu mujriman, duk wanda ya je ma Allah mai renansa mujriman yana mai laifi fa inna lahu jahannama, to wutar jahannama ce tasa, za a bashi wutar jahannama wanda kuma la ya mutu fiha wa la ya haya, ba zai mutu a ciki ba sannan kuma ba zai rayu a ciki ba. Wa man ya'tihi mu'minan, wanda ko ya je ma Allah yana mai imani kada amila salihati kuma hakika ya aikata aiki na kwarai fa ulaika lahumud darajatul ula, waɗannan suna da darajoji wanda suke madaukaka, jannatu adinin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Sannan a cikin suratul zukhruf ita kuma sura 43 daidai aya 74 sai ce innal mujrimina, lalle masu laifi fi azabi jahannama khaliduna, a cikin azabar wutar jahannama za su dawwama dindindin. Kenan kiran namu a yau shine mu kula cewa ranar gobe kiyama gida biyu ne, da gidan aljanna da gidan wuta. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, ranar da za a tara masu tsoron Allah zuwa ga Allah mai rahama jama'a jama'a. Wannan suqul mujrimina, Allah ce kuma za mu kora masu laifi ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Wannan lafazin ila jahannama guri 5 ne Allah ya maimaita ila jahannama ila jahannama. Misali a Ali Imrana sura ta 3 daidai kan aya ta 12 ya ce kullil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bisal mihad. Sai suratul Lanfal sura ta 8 ita kuma aya 36 da Allah ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladina kafaru sai ce ila jahannama yuhsharun. Guri na 3 shine wannan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Sai suratul Furqan sura 25 aya 34 allazina waɗanda yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Guri na ƙarshe shine suratul Zumar sura ta 39 aya 71 wasiqal ladzina kafaru ila jahannama. To irin wannan lafazin ila jahannama su kenan guda 5. To kaji wannan suqul mujrimina, za mu kora masu laifi ila jahannama zuwa ga wutar jahannama wirda, za mu wato kora su a wurga su, za a watsa su cikin wutar jahannama. Lafazin wird ko warada ko wird irin gurare 7 ne, misali a cikin suratu Yunusa da suratu Hudin sura 11 aya 98 ya ce ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nara wa bi'sal wirdu al mawrudu. Fir'auna zai jagoranci mutanensa ranar alkiyama, gurin da za a watsa su shine wuta, to tur da irin wannan watsawar da za a jefa su a cikin wuta. Sannan sai wannan suratu Maryam aya 86 wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Sannan a suratul Anbiya sura 21 aya 99 law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Inda waɗannan ababen da ake bauta, inda ababen bauta ne na gaske, Allah ce ma waraduha, da ba za su gangara cikin wuta ba, wa kullun fiha khalidun, gashi dukkan su za su dawoma a cikin wuta. Kasasi sura 28 aya ta 23 yace wala ma warada ma amada yana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun. Sannan suratul abin ar-rahman can yace wardatan kaddihan. Saboda haka kenan karatun namu yana jan hankalinmu akan mu kula ranar gobe kiyama gidaje biyu ne, in baka gidan dama to kana gidan hagu.
in baka gidan hagu kana gidan dama. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Bangare guda a aljanna, bangare guda a wuta. To tun yanzu ne kana da rai, kana da rayuwa a jikinka, ya kamata ka gyara tsakaninka da Allah. Ke ma ya kamata ki gyara tsakaninki da Allah. Mutumin da ya san yana da matsala tsakaninsa da Allah, akwai laifin da ya san yana aikatawa ko a ɓoye ko a bayyane, to ya sani, ya tuba ya roƙi Allah gafara ya daina, saboda mutuwan nan ba ta ga kusa ba ta ga nesa. Baka sani ba, pandemic ɗin nan, wannan epidemic da muke ciki na COVID-19, za ka tsallake ko ba za ka tsallake ba. Wataƙila a ciki nan gaba za ka kamu da ciwon nan ka mutu. Wataƙila ba za ka kamu ba sai nan gaba ka tsufa tukub sannan ka mutu. To koma menene ne, me zai hana ka gyara tsakaninka da Allah? In ka san akwai laifin da kake, ka tuba kai kaɗai tsakaninka da Allah, ka gyara ka daina yi. Ke ma in akwai laifin da kike a ɓoye ko a fili, ki tuba tsakaninki da Allah, ki bari. Saboda me? Dole dai mun san za mu mutu. In mun mutu kuma ranar gobe kiyama an yi mana hisabi, to gidajen fa ɗayan biyu ne, ko dai kana aljanna ko kana wuta. To kuma kun ji abin da Allah ya faɗa mana, yau mana hashurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Allah ya tsare mu da ita. To aya ta gaba sai Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata, ba za su mallaki wani ceto ba. Ceto da mutane suke fakewa da shi, wai ranar gobe kiyama bayan an sa mutum a wuta kuma wai za a zo a fito da shi. Allah ya ce a'a, la yamlikuna shafa'ata, babu wanda yake da ikon ya mallaki ceto. Shi wannan lafazi na la yamlikuna a Qur'ani ayoyi 8 ne. Misali a suratul Ra'd, sura ta 13 daidai aya ta 16, yace qul man rabbus samawati wal ardi qulillah qul afattakastum min dunihi awliya, yace la yamlikuna. Sai suratul Isra'i sura 17 aya 56, Allah ta'ala ce qulidu allazina za'amtum min dunihi fa la yamlikuna. Sai wannan suratul Maryam la yamlikuna shafa'a. Sai suratul Furqan sau biyu ya faɗa a cikin aya guda, aya ta 3 yace wattakazu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yakhluquna wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wa la yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Sa'annan sai suratul Ankabuti sura 26 aya 17 yace innama ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min dunillahi na ma sai ce la yamlikuna. Sai suratul Saba'i sura 34 daidai aya ta 22 qulidu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna. Sai suratul Zumar sura 39 aya 43 amittakazu min dunillahi shufa'a, ko shin ko sun riki wanda ba Allah ba a matsayin masu ceto. Sai ce kul, ka gaya musu awalau kanu, ko da sun kasance la yamlikuna shay'an wala yaqilun, ba su mallaki komai ba. Sai suratul Naba'i amma kenan izu 2 sura 78 aya ta 37 rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu kitaba. To kaji Allah yake la yamlikuna, ba su mallaki ash-shafa'ata ceto ba. Ba wanda ya mallaki ceto, shi ceto ba a ranar lahira ake yin sa ba. Allah ya ce illa man ittakaza inda rahmani ahada, illa sai dai man ittakaza, wanda ya riki inda rahmani a gurin Allah. Lafazin inda rahmani guda biyu ne kuma duk suna cikin wannan sura. Can bayan mun yi aya 78 da yace attala al ghaiba am ittakaza inda rahmani ahada. Sai wannan kuma la yamlikuna shafa'ata illa man ittakaza inda rahmani ahada. Wato ba su mallaki ceto ba illa sai dai manitta kaza wanda ya rike inda rahamani a gurin Allah mai rahama ahada, ya rike alkawari. Shin kun yi alkawari da Allah ne cewa idan mutum ya shiga wuta zai fito? Lafazin ahada, alkawari, ahadan guda 4 ne. Na farko Bakara aya 80, Allah ya ce wa qalu, su kafirai suka ce lan tamassana naru, wuta ba za ta kona mu ba, wuta ba za ta shafe mu ba ko an samu a cikin wuta ranar gobe kiyama, illa ayyaman ma'adudatan, sai wasu kwanaki kidayayyu, wasu kwanaki ne masu adadi. Sai Allah ce wa ga muku in kun shiga wuta za ku fita? Yace kul ka ce attakastum inda Allahi ahadan, shin kun riki alkawari ne da ku da Allah cewa in kun shiga wuta 'yan kwanaki ne kaɗan za ku ƙoni sai a cece ku a fito da ku? Falan yukhlifa Allahu adahu, Allah baya saba alƙawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun,
ko dai kuna faɗan magana kuna jingina ma Allah magana da ba ku sani ba. Aya ta gaba yace bala ba haka bane. Man kasaba sayyi'atan duk wanda ya aikata mummunan laifi wa ahatat bihi khati'atuhu kuskuren sa kewaye da shi fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna kuri yace irin waɗannan ashabun nari sune ɗan wuta hum fiha khaliduna za su dawo dindindin a cikin wuta. Sai bakara aya ta 100 yace awa kullama ahadu ahadan. Sai Maryam aya 78 attala al-ghaiba amittakaza inda rahmani ahadan. Sai kuma wannan wato la yamlikuna shafa'ata illa man ittakaza inda rahmani ahadan. To saboda haka babu wani alkawari da Allah ya ce in mutum ya shiga wuta zai fita, babu. In mutum ya shiga wuta kalidi na fiya abadan, har abada ba zai fito ba. Da haka tun yanzu ya kamata mu yi wa kanmu kiyamar laili, mu taimaki kanmu, mu yi wa kanmu abin da ya dace. Kenan mu gyara tsakaninmu da Allah, abin da Allah ya ce a yi mu riƙa yi, abin da ya ce a bari kuma mu bari, sai mu samu tsira duniya da lahira. Ranar gobe kiyama ba za mu ji motsin wuta ba, ba za mu ganta ba, ba za mu shige ta ba ma. To a gaba sai Allah a karatun namu yace kuma wa qalut takazar rahmanu waladan. Wa qalut takazar rahmanu waladan. Suka ce wai Allah ya rike da. Allah zai waiwaya da hankalinmu zuwa ga masu cewa Allah na da da. Yana jan hankalinsu ya ja kunnansu akan a'a shi fa bai rike da ba, ba shi da da. Allah ba mutum bane, ba dabba bane, ba halitta bane. Allah bai da da, kalmar dan ma kwata-kwata bai so a jingina masa. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Suka ce wai Allah mai rahama ya rike ɗa. To a Bakara an ka koma can sura ta 2 aya 116 yace wa qalu takhadha Allahu walada. Shi lafazin qalu takhadha din dama guda 5 ne. Suka fara daga nan Bakara aya 116 wa qalu takhadha Allahu walada. Can a bakin su suka ce wai Allah ya rike ɗa. Sai Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Bal a'a lahu ma fis samawati wal ardi. Shi ne yake da duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa kaf nasa ne, ba yi da ɗa. Kullum lahu qanitun, dukkan su masu kaskantar da kai ne zuwa gare shi. Sai a suratu Yunusa sura 10 daidai aya 68 Allah ya ce qalu takazallahu waladan subhanahu huwal ghani. Qalu takazallahu, su suka ce Allah ya riki waladan ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Huwal ganiyu shine mawadaci, bai da bukatar komai a gurin kowa, bai da bukatar ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, shi ke da mulkin duk abin da ke cikin samai da ƙasa. Wa ma fil ardi in indakum min sultanin, ko a gurin ku kuna da wata hujja, wani dalili bi haza da wannan abin da kuke faɗa masu cewa Allah na ya rike da, ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu ku rinka faɗan abin da ba ku da sani a kansa kuna jingina ma Allah. Qul innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Ka gaya musu duk waɗanda suke kirkirar ƙarya suke jingina ma Allah la yuflihuna, ba za su taɓa cin nasara ba. Sai a suratul kahfi sura 18 daidai aya ta 4 Allah ya ce ya saukar da alqur'anin nan ne wa yunziral ladzina qalu takazallahu walada. Sura 18 aya 4 don ayi gargadi ga waɗanda suke cewa ittakazallahu walada, wai Allah ya rike ɗa. Ice malahum bihi min ilmin wala li abaihim, ba su da wani ilimi dangane da Allah, ba su san komai dangane da shi ba. Wala li abaihim, iyayensu ma ba su da wani ilimi dangane da Allah, ba su san shi ba. Kaburat kalimatan, wannan kalmar ta yi girma, takaruju da take fitowa min afwahihim daga bakunan su. In yaquluna illa kaziban, ba abin da suke faɗa sai ƙarya kawai. Sai wannan ayar kuma wa qalu takazar rahmanu waladan, can a bakin su suke cewa wai Allah ya rike ɗa. Sai anbiya'i Sura 21 aya ta 26 wa qalu takazar rahmanu waladan, can a bakin su suke cewa Allah mai rahama ya rike da. Ice subhanahu bal ibadun mukramun, sarki ya tabbata gare shi. A'a duk waɗanda ake cewa ayyansa ne sai dai zamanto bayinsa ne masu girma, waɗanda la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Ba sa riga Allah da magana, suna jira sai Allah ya ce ayi abu sannan su yi. Wa hum bi amrihi ya'maluna, su da umarnin Allah ne suke yin aiki. To kaji wa qalu takazar rahman walada, can a bakin su suke cewa Allah mai rahama ya rikida. Sai Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, hakika kun zo da wani abu wanda yake abin kyama. Takadu samawatu, Allah yace sama ta kusa, takadu samawatu, su uku ne wannan, da wannan takadu samawatu ya tafattarna. Sai sura 42 aya 5 takadu samawatu ya tafattarna min fawqihinna. Sai kuma suratul mulki sura 67 aya 8 takadu tamayyazu min al-ghaizi. Su kenan guda uku.
to kaji takadu samawatu Allah yake sammai sun yi kusa ya tafattarna siyayyage ya tafattarna shi ma guda biyu ne da wannan ya tafattarna da suratul shura takadu samawatu ya tafattarna sammai sun kusa siyayyage minhu saboda wannan kalma da ake cewa Allah ya rikida watan shaqqul ardu kuma Allah ya ce ƙasa ta tsatsage tan shakku ƙasar ta tsatsage subhanallahi saboda me saboda an kira wa Allah an jingina masa da kaji ƙasa ta tsatsage wannan tan shakku da wannan da kuma suratul qamari yace igita da batin sa'atu wan shaqqal qamar sai ar-rahman yace fa idan shaqqatis sama'u fa kanat wardatan kaddihan sai suratul haqa wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya sai in shikaki idan sama'un shaqqat yace kuma sama ta kusa ta yayyage ƙasa ta tsatsage wata kirrul jibalu hadda duwatsu kuma su faɗo su ragargaje saboda mai Allah ce an da aulin rahamani walada saboda an yi wa Allah da awar ɗa saboda an ce Allah yana da ɗa da sama da ƙasa da duwatsu duk za su ragargaje saboda ana cewa Allah na da ɗa sai Allah ce wa ma yanbaghi rahamani bai dace ga Allah mai rahama a ce an yattakhiza waladan a ce ya rike ɗa ba irin wannan lafazin wa ma yanbaghi guda uku ne a wannan suratul maryam aya 92 wa ma yanbaghi sai shu'ara aya 211 wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un sai cikin yasin wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu su uku kenan yace wa ma yanbaghi lirrahmani bai dace ga sarki Allah mai rahama an yattakiza waladan a ce ya rike da ba ina in kullum man fi samawati Allah yace duk wanda ke a cikin sama wal ardi da kuma duk wanda ke a cikin ƙasa illa atir rahmani abda sai dai ya zo wa Allah a matsayin abda bawa abdan bawa a suratul nisa ya ce lan yastankifa almasihu an yakuna abdan sai suratul nahl daraballahu masalan abdan sai suratul isra'i zurriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan sai suratul kafi fa wajada abdan sai wannan maryama illa atir rahmani abdan sai a alaki kuma da yace ara'aital ladhi yanha abdan su kenan guda shida to duk wanda ke cikin sama da ƙasa sai dai je ma Allah a matsayin bawa ba wanda za a ce dan Allah ne laqad ahsahum Allah ya kididdige su wa addahum adda ya san adadin su gaba ɗaya duk waɗanda ke cikin sama da ƙasa wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda Allah ya ce kuma dukkan su za su je ma Allah ne suna ɗai kowa shi kadai zai je ma Allah to wannan shine karatun mu na yau jama'a ƴan uwa mu saurara mu fahimta cewa ranar gobe kiyama gida biyu ne da wuta da aljanna tun yanzu ne kuma zaka zaba wa kanka walau wutan ko kuma aljanna Allah ya sa mu dace Allah muke roƙo ya amfanar da mu daga abin da muka ji abin da muka yi daidai Allah ya hada da ni da ku a cikin ladan wanda muka yi na kuskure kuma muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren ya nuna mana gyaran kuma ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo to salamun alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi jama'a masu sauraro babban malamin ke nan da kuka saurari shi daga kasar nan na Najeriya sai ma kana nan kana sauraro da zaka yi ko da 050411 03239505 03239505. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunan ka na'am na'am Na'am. Na saurari tambayar sai yana magana ne akan karatunmu na jiya da safe ko? Maganan haila abin da yake faruwa idan ka nutsu sosai ka duba cewar shi jinin haila najasa ne
to ba Allah ne ya faɗa ba, mutane ne kawai suke faɗa. Babu aya da Allah ya ce shi ba ma jini ba ne. Kwai ne da mace ta sa a cikin mahaifarta bai zama fertilized ba. It is an unfertilized egg. Kwai ne da mace bata kyankyashe shi ba, bai haɗu da mani ya zama halitta ba. Shi ne yake lalacewa ake fitar da shi kamar jini, amma ba jini ba ne. Abin da Allah ya faɗa dangane da mata masu wannan al'ada, Sura ta 2 Bakara aya 222, wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayanka dangane da haila al'ada. Qul huwa azan, ka ce shi wannan ciwo ne. Fa'atazilun nisaa, ku kaurace wa mata fil mahidi in suna yin al'ada. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su hatta ya hurna sai sun yi tsarki, sai sun daina. Fai za ta ɗaharna, in ya ɗauke jinin babu shi, to fa'atuhunna, ku je musu min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na son masu tuba, yana son masu tsarkakewa. Kenan yanzu a iya nan gurin, iya abin da za mu gane Allah ya hana in mace tana al'ada shine kwanciyar aure. Amma daga farkon Ƙur'ani har ƙarshen Ƙur'ani ba inda za ka ji Allah ya hana ta karatun Ƙur'ani, ko ya hana ta yi sallah, ko ya hana ta yi azumi. Babu gurin. Malamai ne suka hana, amma ba Allah ba ne. Malamai ne suka rubuta, amma a Ƙur'ani ba inda Allah ya hana mai al'ada ta wani aiki na addini ko aiki na alkhairi, sai dai kawai kwanciyar aure. Daga iya nan gurin kuma Allah bai sake zancen haila ba sai a suratul Dalaki, Sura 65 aya ta 4, yace wallahi ya isna minal mahidi. Daga nan shikenan ba za ka sake jin zancen al'ada ba. Iya abin da Allah ya hana kenan. Na'am, salamun alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello. Hello, salamu alaikum. Na'am.